Tashin kishin kai sunan babinmu na yau horarwa gogarwa. Domin ku fahimci wannan maudu'i zan ba ku wani labari akan wani matashi wanda babansa mai kuɗi ne, mai ilimi, ga gogewa a rayuwa, ga hikima, amma sai dai shi dan gani yake hakan bai amfane shi da komi ba, domin kullun yana korafi akan cewar mahaifin nasa baya sakan masa komi, kullun sai barin sa yake yana fama da rayuwa. Anya yan uwan baba ba shiga tsakanin mu suka da shi da wani kulumbotan ba dan kare dinga mun komi. Kai haba dai. Me yasa zaka faɗa haka? Ya ba zan faɗa haka ba. Ai shi inuwar giginya ne na nesa ka sha daɗi. Sai dai mutane su taso daga wani wajen su niko gari su zo wajen sa bai san su ba san shi ba. Ba dangin iya balle na baba, amma haka za su zo da damuwar su kuma ya magance musu ita. Amma ni kuma a ce ina dan sa, ƴaƴan mutane nawa na fi, amma a ce abubuwan da basu fi karfin su ba, ni nan sun fi karfi na. Haba da Allah. To amma ko wani rashin jituwa ne a tsakanin ku? Haba wallahi ba wani rashin jituwa. Mukan zauna mu shahiran mu da shi, lami lafiya muke zaune da shi. Abubuwa da yawa ma zai kira ne tambaye ni shawara. Amma dai shi dai kawai ya dauki kuɗi ya ban, ko dai ka gane, ko ya jawo ni a cikin wani al'amari wanda zan samu kuɗi in jike, ba zai yi haka ba. Kullum wasu ya dinga gwada min goyi na tashi na fafutuka da kaina, ni ma na tashi na fafutuka. Shi dai fafutukar ai dole ce ta sa yayi. Shi ai mahaifinsa baya da shi, kuma tun bai girma ba ma mahaifin nashi ya rasu. Amma na tabbatar da mahaifinsa yana nan, ai shi ma ba lallai fafutukar da yayi din ba. Dole ce ta kama shi sai yayi fafutukar. Amma ni kuma ga mahaifin nawa yana nan kuma yana nan ya kafu. Amma ni ba zai kafa ni ba. Komai sai ce mani ba mutuka na kafa kaina. Haba. To kai ma dai ka san mita ba ta magani. Shawara ta ka je ka same shi mana, tunda ka ce kuka zauna ku yi maganganu ku yi hira da shi. Ka yi masa kukan wannan al'amari. Sai ka ji me zai gaya maka ko? Na san mutumin nan fa, amma dai zan mishi magana. Na san dai abin da ya saba gaya min shi zai gaya min, amma dai zan same shi. Saboda haka wannan matashi suna zaune da mahaifinsa suna hira kamar yadda suka saba. Sai ya ɗauko masa batun wannan al'amari da ya dame shi. Mahaifin ya gama sauraronsa, bayan ya gama sai mahaifin ya ce masa, yaro na ji daɗi da ka tunkare ni da wata matsala da kake da ita da ni, amma zan baka amsa ne da wani labari akan wani abin da ya faru a cikin rayuwata tun lokacin ina matashi kamar kai. Wata rana a lambun gidana ina zagayawa ina shan iska, sai kawai daga kuttun malam buɗe takarda. Shi kuttun yana a matsayin mahaifa ne ga wannan ƙwaro, a ciki ke girma, sannan idan lokacin fitarsa yayi wannan kuttun zai rami, sai shi malam buɗe takardar sai ya fito. An yi dace a ranar da naga kuttun, a ranar yayi wannan rami. Saboda haka malam buɗe takardar yana ta fafutuka yana kokarin fitowa ta wannan rami daga cikin wannan kuttu. Ya kai sa'a guda ko fiye da haka yana ta fafutuka yana kokari, har ya kai wani mataki inda ya makale ya kasa fitowa, sai naga ya hakura. Ni kuma a cikin tausayawa ta sai na dauko almakashi domin na taimaka wa wannan kwaro. Haka na sa wannan almakashi na ƙara wa kuttun faɗi domin kwaron ya samu ya fito. Hakan da nayi sai ya bashi damar fitowa daga cikin wannan kuttu. To amma sai na lura daga cewar jikinsa ya kumbura, fuka-fukansa kuma sun tsuke sun yi ƙanana. Da naga hakan sai na tunanin cewa ko wani Allah bayan wani ɗan lokaci fuka-fukan za su girma ta yadda zai iya tashi sama ya yi tafiyarsa. Amma kuma hakan bai faru ba. Haka na ci gaba da ganin wannan ƙwaro a cikin lambuna har zuwa ƙarshen rayuwarsa yana faɗi tashi ba tare da ya samu ya iya tashi sama ba. A nawa gidajen ina tunanin cewa taimaka masa na yi, sai daga baya da na yi bincike sai na fahimci cewa ashe dama haka Allah ya tsara. Wannan kutu dama rami karami yake yi, kuma hikimar hakan ita ce wannan fafutukar da malam bude takardan yake yi har ya makale, ashe wata hanya ce ta wacce wannan tsukakken ramin ke katse ruwa daga cikin jikin wannan kwaron zuwa fuka-fukansa, wanda hakan ne zai raya fuka-fukan su yi faɗi su yi girman da za su iya ɗaukansa ya tashi sama. To amma tallafa masa da ni ban bar shi ya yi fafutuka ba, sai ya zama na kassara shi ya kasa tashi har abada. Yaro na irin gatan da kai kuma kake so kenan, ni kuma irin wannan gatan ne bana so na baka shi. Gwara na hana ka a yanzu, kai fafutuka ka samu a gaba, ta yadda koda bana nan zaka ci gaba da samu. Sabanin na baka yanzu baka san wahalarsa ba, baka san kimarsa ba, baka san darajarsa ba, ka bar shi lalace gashi zuciyarka ta mutu. Yaro na wannan shine dalili na. Ka gamsu? Na gamsu babu, kuma na gode. Ba komi dana, ina kaunar ka. yau kan ba sai na yi sharhi ba. Ƙarshen wannan babi na sashen kishin kai kenan, mai suna horarwa gogarwa. Na gode.